zo in ba da orar kujera a makamin yanzu saboda Allah in ba da orar kujera za a bikin da ya da za a kawo Hababan Allah ƙato da kai gardi tsofe ka hana unguwa zama lahiya me yake faruwa haba kai ko kunyan mutanen wani kujera din ba a rasa kujerar da za a kawo su ga kujera ai ne hinkali baka je inda ya wani kujera wajen Allah ji kujerar da ba a kawo mini to ai ne hinkali baka je inda ya dace ka sai kujera ba na je ba na baka je ba kamfanin reza ne sun yanke ka wankiya sun kama baka je inda ya dace ba kana da labarin kamfanin na Adwa Furniture na Adwa Furniture kamfanin na Adwa ba sai shi to yana nan cikin garin kwantar da hankalinka sauki ya zo rangwame da sauki ya zo za mu kai ka na Adwa Furniture su share ma hawaye wani wuri yake yana nan garin Gusau kantin Daji Road za mu kai ka su share ma hawayenka to ina wani wuri suke zade suna nan opposite CBN tsohon CBN cikin garin Gusau kantin Daji Road za mu kai ka share ma hawayenka za mu kai ka share ina kujera ta to kujera ta